Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da warhaka. A yau na kawo mana wani application ne mai matuƙar amfani. Application na editing hoto ne, gaskiya yana da matuƙar amfani. Sai ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin ku ga muhimmancinsa da kuma amfaninsa da kuma dalilin da zai sa ka ɗauko shi. Sunan application retouch, gashi nan kamar haka, bari mu fito da shi. Sai ka bi link ɗin shi da za mu sa a description ka ɗauko shi domin amfani da shi. In ka shiga cikin application zai kawo maka fuska kamar haka. Ɗaya daga cikin amfanin application ɗin nan shine, yanzu misali sai ga sau da yawa photographers ɗin sun ɗauki mutum a hoto sai su sa logo nasu, wasu kuma ba su san haka. To wannan application zai taimake mu wurin cewa yanzu bari mu gwada da wannan kamar haka. Sai ka ɗauko hoton da aka ɗauke ka, baka so wannan logo na photographer. Yanzu kun ga wannan hoton an ɗauka gashi ya yi kyau, amma photographer ya sa logo nashi, to ni kuma bani so, misali ina so in cire. To yanda za ka yi shine, sai ka zo ka taɓa wannan rufe ɗin gashi kamar haka. A nan ƙasa rubututtukan da suke ƙasan nan ka taɓa shi, sai ka zo ka sa hannunka akan rubutun, gashi ya rika indicating maka a nan. Kana share iya rubutun da kake so ka share, gashi kamar haka. Sai ka bi shi one by one, tabbatar ka taɓa ko ina daga cikin rubutun wanda kake so ya fita, sai ka ɗaga hannunka. To daga zaran kun gama, yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan babu wannan logon, ba tare da hoton mu ya samu wani matsala ba. Idan kana son ɗauko hoton kai saving ɗin shi, ga wani alamar arrow da ya kalli sama daga nan, sai ka taɓa gallery nan a nan, shikenan hotonka ya yi saving. Sai mu je abu na gaba. Yanzu misali wannan hoton gashi an ɗauka ya yi kyau, komai normal. To amma in ka lura a jikin fuskan wanda yake jikin hoton za ka ga wasu ɗan ƙananan ƙuraje. To ya danganta, ko duk girman ƙuraje da ƙanƙantar shi za ka iya cirewa da wannan application kamar yadda za mu gwada muku yanzu. Shi ma still za ka taɓa rufe ɗin nan. Bayan ka taɓa quick repair, sai ka zo ka taɓa wannan blemish remover, sai ka nemo abin da kake so ka cire. Bari mu nemo wani, yanzu kamar wannan ƙurjin gashi a nan, sai ka ɗan taɓa shi kamar haka. Kana ɗan gashi kamar yadda kuke gani ya ɓace. Duk wani ma, ko ma tabo ne ko ma me ne, za ka riƙa taɓa su kamar yadda muke yin nan, za su riƙa ɓacewa. Yanzu bari mu gwada da wannan tabon ma, gashi a nan, sai ka taɓa shi. To gashi kamar yadda kuke gani ya ɓace. Kuma duk girman tabo, duk girman abu, in ka taɓa shi da wannan rufe in zai ɓace a fuskar ka. Bari mu ƙara gwadawa da wannan na ƙasan, gashi kamar yadda kuke gani. To wannan su ne wasu daga cikin amfani na wannan application, domin amfaninnukan shi suna da yawa. Sai mu je na gaba domin ganin wani daga cikin amfanin shi. Ɗaya daga cikin amfanin wannan application ɗin shine kamar haka. Yanzu misali wannan titin, mu ɗauka cewa ba mu son ganin waɗannan motocin akan titin nan. To ko za ka zo ka taɓa wannan quick repair ɗin kamar haka. In ka taɓa shi ya kai zooming hoton, sai ka zo za ka yi ƙara girman yanayin taɓawankan daga nan, sai ka ɗan ƙara girman saboda agogo ne za ka yi. To kawai sai ka zo ka shafe kan motan, ka tabbatar da cewa ka taɓa titin kamun ka zo kan motan ka taɓa. Za ga yana dawowa kalan titin kenan ake nufi, gashi kamar yadda kuke gani. Wato sai ka zo ɗayan ma, shi ma sai ka mata, sorry mun taɓa wani abu daban, ta ma sai ka mata kamar yadda kai ma wancan. To gashi kamar yadda muke gani, ya zama babu waɗannan motocin da ba mu son ganin su akan wannan titi. Don haka nake cewa wannan application yana da matuƙar amfani. Mun gode sosai, mu haɗa bidiyo na gaba.